Wannan shine karo na farko ni dai tunda na fara driving a 2012. Na wuce checkpoint din ma'aikata suka tsaida ni kamar yadda aka saba, suka duba takaddun mota suka ce na je ba matsala. Abin nufi takadduna sun cika intact, ba ni ba ma'aikata a kwalta. Tunda nake haka bata taba faruwa ba sai yau. Ashe haka yake da dadi ma'aikaci ya tare ka a mota ya duba bai kama ka da laifi ba ya ce ka je abinka. Abin sai wanda ya ji. Kai ma ka samu ka cika takaddun motar ka kaji yadda na ji. Ku ci gaba da kasancewa tare da Dabo Drive. Za mu zayyana muku dukkanin takaddun da kuke da bukata a cikin motar ku daga yau ba ku ba wani ma'aikaci. Dan sanda karo taro safety ko kuma BIO. Dabo Drive lafiyar motocin ku. Waɗannan takaddu guda bakwai kawai kake da bukata kai driving cikin kwanciyar hankali a kasar ka Nigeria. Takadda ta farko kuma mafi muhimmanci a cikin takaddun nan ita ce driver license ɗinka. Driver license wani dan karamin ID card ne zaka ganshi kama da ATM ya da matukar amfani sosai. Shine abu na farko da ma'aikata suke